yan uwa mu dinga yawan ambaton Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mu dinga yawan addu'a ko mu dinga yawan karatun alqur'ani, saboda babu zikirin da ya kai su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalul ladzi yazkuru rabbahu wa masalul ladzi la yazkuru rabbahu kamasalul hayyi wal mayyiti. Yace misalin waɗanda suke ambaton Allah, suke la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma suke karatun alqur'ani, yace misalin su da waɗanda ba sa yi, yace kawai misalin matattu ne da kuma rayayyu. Kaga saboda haka duk wanda baya ambaton Allah shi macece ne, wanda yake ambaton Allah kuma shi raye ne. Hararo waje Allah subhanahu wata'ala yana cewa duk wanda ya kawo daga kai daga ambaton mu zai rayuwa a cikin kunci, kuma ranar tashin alkiyama za mu tashe shi makaho. To saboda haka yan uwa mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita yin zikiri, mu yawaita karatun alkur'ani, ko mu yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda babu abin da ya kai waɗannan. Duk wanda ya rike ambaton Allah, ya rike salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rabauta duniya da lahira.